Wannan shi ne jaririn da ya kwashe kimanin wata 4 bai sha nonon mahaifiyarsa ba, duk sanda aka bashi in ma ya zuƙa sai dai ya furzar da shi. Ku biyo mu a sannu domin jin cikakken abin da ya faru a wannan labari. A wani ƙauye kusa da kogin rijiya mai duhu, akwai wata mata mai suna Zainabu Abu. Zainabu Abu mutum ne kirki ce kuma mai mu'amala kyakkyawa da mutanen gari. Matar wani masunci ce mai suna Sadiq, wanda ya kasance jajirtacce wajen neman na kansa da kuma halaliya. Sadiq mutum ne mai jajircewa wajen kamun kifi domin kuwa masunci ne, amma kuma yana da kyamar bin doka, musamman dokar da aka saka cewa akwai ranakun da aka haramta kamun kifi a kogin bayan garinsu domin hutawa da kuma tsarkin wannan kogi. Wata rana da yunwa ta damu matasa da kuma mugun kwaɗayi, aka tuntuɓi Sadiq akan cewa yana da kifi a hannu, sai ya ce a babu, amma a yi haƙuri zai zagaya bayan gari domin ko ya je kamo kifi. Da cewa wannan rana ce wadda aka haramta kamun kifi a faɗin bayan garin nan. Mutane suka zauna a gida, amma Sadiq ya ce to ni dai ruwa ba zai hana ni yin sana'a ba, don kuwa ruwa ba zai hana ni arziki ba. Sadiq ya ɗauki ragar da yake kama kifi ya shiga cikin wannan kogi da daddare. Amma abin mamaki, duk yadda Sadiq ya jefa wannan raga baya iya kamo kifi ko da guda ɗaya. Sai ya fara jin tsoro a ransa, ya ɓata tsawon lokaci bai kama ko da kifin guda ɗaya ba. Lokacin da yana gab da tohowa gida, sai ya ga wani ɗan motsi a bakin ruwa. Sai Sadiq ya jefa wannan raga, sai gashi ya kamo wasu abubuwa kamar 'ya'yan kwaɗi masu tarin yawa, kuma da ya jinjina ya ji nauyin ya kai adadin da in ya kai ya soya zai samu alheri da shi. Zuciyarsa ta yi masa sanyi, amma yake cewa ai nama ne, mutane ba za su gane ba. Sadiq ya ɗauko su ya soya sosai ya kai bakin gari inda yake siyarwa. Mutane suka zo suka dinga siya sosai da sosai, duk kuma ba a gane ko menene ba. Yayin da mutane suka saye kifin duka suka cinye, amma ko a lokacin sai da wasu mutanen suka gano cewa kifin da suka ci na ɗan ɗaci-ɗaci, amma da yake dare ne ba a gane matsalar da take faruwa ba. Bayan 'yan watanni kaɗan, Zainabu Abu ta samu juna biyu ta gama goyonsa. Yayin da Zainabu ta haifi jariri namiji, an yi murna sosai, an yi shagalin biki na suna kamar yadda aka saba yi a al'adance a cikin garin. Amma tun ranar da aka haifi wannan jaririn ya fara wani abu mai ban tsoro, domin ko duk lokacin da aka bashi nono baya karɓa ya sha, kawai sai dai faman tsandar kuka da yake yi. Sannan aka ƙara bashi nonon sai ya ture nonon. Wasu lokutan an bashi ruwan nonon sai ma ya jijjiga kai kamar wanda zai shiɗe, sannan sai ya dawo da shi. Amma abin da ya fi tayar da hankali shine duk lokacin da aka soya naman kwaɗo a kusa da su, sai jaririn nan ya shiru ya daina yin wannan koke-koke, ya buɗe baki yana tsotsar yatsunsa da farin ciki da annushuwa. Kun san abinka da mahaifiya da kuma ɗanta, hankalinta ya tashi saboda yaro ya kasa cin abinci tsawon watanni. Wata rana a cikin tsananin firgici, Zainab ta ɗan taɓa dangwalo wani mai na soyayyen kwaɗo wanda aka soya a maƙotansu, sai ta ɗan shafa a leɓen jaririn. Nan take kuwa wannan ɗan jaririn sai daina kuka, idanuwansa suka yi ja, murya ta fita daga bakinsa. Nan take sai aka ji yaro ya fara magana da wata irin murya wadda ba ta jarirai ba, yana cewa wannan shine abincinmu, wannan shine abincinmu. Ai kuwa take Zainabu Abu ta faɗi ƙasa sumammiya saboda tsabar tsoro da firgici da ta shiga akan wannan magana da yaro ya yi. Sai kuwa maƙota suka ce to tunda wannan yaro ya samu dogon lokaci bai iya shan ruwan nono ba, a jarraba bashi wannan naman kwaɗo ko da ci. Ai kuwa ana sa mai a baki, yaro ya dinga cin naman kwaɗo har da ƙasusuwa, yana ƙurus-ƙurus, kuma wannan yaro da kansa watansa 5 ne a duniya. Ai
ko mutane suka shiga mamakin mene dalilin da yasa yaro yake cin naman kwaɗo. Yaron da ya kasa shan nono yau ga shi ne yake cin naman kwaɗo, lallai akwai abin tambaya a wannan al'amari. A daren nan ne Sadiq ya fara yin wani irin mafarki. A cikin mafarkin ya ga waɗancan kwaɗi sun canja siffa zuwa aljanu masu idanuwan wuta, suna kewaye da shi. Suka ce masa, ka ci amana, ka sayar da mu a matsayin abin da ba mu bane ba. Mun shiga cikinka, mun shiga cikin gidanka, yanzu jininmu yana jikin ɗan jaririnka, don haka duk irin al'adarmu da halayyarmu ce zai dinga yi. Wannan yaro naka ba zai dinga cin komai ba, sai dai ka dinga samun masa naman kwaɗo yana ci, tunda ka ƙetare iyakar da aka baka, tunda kai mutum ne mai son zuciya. Da asuba aka kira malamai suka dinga yin bincike, aka gano gaskiya al'amari na cewa waɗancan kwaɗi da ya kama a bakin ruwa lokacin da aka hana kama kifi, to ba kwaɗi bane ba, aljanu ne. Su kuma aljanu ne wanda aka ɗaure su cikin siffar dabbobi, kuma ranar da aka haramta kamun kifi ita ce ranar da ake sakin su domin su ɗan wataya, da ranar ta wuce kuma sai a ƙara ɗaure su. Ai kuwa malamai bayan sun yi addu'o'i suka tattauna da wannan aljanu, suka ce to me sharaɗi wanda za a bi domin su ƙyale wannan yaro ya rayuwa irin ta bil adama. Ai kuwa suka gindaya wasu hukunce-hukunce masu tarin, suka ce ya zama wajibi Sadiq ya bayyana wa al'ummar duniya laifin da ya a gaban jama'a, kowa ya sani, domin kuwa shine mataki na farko, saboda suna son ya ji kunyar abin da ya aikata. Haka Sadiq ya zo aka tara jama'a gari, ya faɗa musu cewa ya kamo 'ya'yan kwaɗi ne a ranar da aka hana kamun kifi, kuma ya soya sai masu ka cinye. Sannan kuma aka samo ɗan akuya aka yanka, aka yi sadaka da namansa. Baya ga haka sai aka yi ruƙiya ta tsawon awoyi akan wannan yaro, sannan aka samu wasu daga cikin ɓangaren shaiɗanin suka tafi. A hankali jaririn sai ya fara karɓar nono yana sha, amma har yau duk lokacin da ya ji ƙanshin soyayyen kwaɗo sai idanuwansa sun yi ja, sun canza launi, kamar wanda yake tuna asalin da yake a jikinsa a ɓoye. Tun daga wannan rana ne ba wani masunci da ya ƙara zuwa wannan kogi domin ya kama kifi a ranar da aka haramta, domin ku sun ga darasi da ya faru a kan Sadiq, wanda ya bijirewa dokar da aka sa ta kama kifi a wannan rana. Mutanen gari kowa ya shiga tattayinsa ba tare da ƙara ƙetare waccan doka ba. Wannan shine ƙarshen labarin da ɗan jariri da yake cin naman kwaɗo. Mun gode da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.